Bashir Mutari. Lokacin da na fara harkar siyasa, lokacin da Allah ya muni buɗi ina da shago a cikin garin Marshe. To akwai wani abokina ina tune shi ya zo tallata mini wata jam'iyyar su da ake cewa RD ce ɗan ƙasa. Wannan ita ce jam'iyya ta farko da na fara yin siyasa a cikinta. Wadda a bisa kan wannan har na samu jagorancin nima ne akwai ridatar gaba ɗaya na cikin garin Yamai. Bisa kan diba da ya bisa kan kuzari na da kuma janyo hankalin al'umma da kuma kokowa da nake ina ƙara bunƙasa da jam'iyyar tashi sai mun wannan matsayi. Shine matsayina na farko kuma matsayin nan ya bani mamaki sosai da na same shi. To a lokacin na samu wannan matsayi yanzu kuma sai zamto cewa irin abubuwan dabarun da ya kamata a ringa tafiyar da su na siyasa in nayi na wasu a ce nayi karambani ko kuma nayi shiga gaba. Irin wannan hatta kai da samun yankun jini ga sauran da yawa waɗanda muke cikin jam'iyya guda da ne su. Ta kai har ga shi waɗanda shi jagoran namu jagaban abin yake ganin laifuka na abuska abubuwa da dama. Na kashe dukiya sosai a lokacin. Ina zaune cikin shago sai a zo a ce min wani kaza na cikin jam'iyya yana buƙatar waya, wani kaza na cikin jam'iyya yana buƙatar kaza. Da sunan jam'iyyar mu in ka zo ka wuce bakin shago na ka ce mini sai RD ce ɗan ƙasa in kira ka ce maka me kake da buƙata. Kan wanda nake sawa rigar waya sai wanda nake sakiya madibin waya. Haka aka yi aka yi jam'iyyar nan na hudu mata suna a cikin garin Marshe. Ana cikin wannan bayan mun samu saɓani na bar jam'iyyar sai na koma wata jam'iyya, ita kuma jam'iyyar da ni aka ƙirƙira ta. Da muka taho shi ma irin wannan a zo ana rikicin wane ne ya kamata yi kaza dai nan ma dai na ga dai harkar dai ba ta yi. Parce ni mutum ne mai principe ka'ida gare ni. Idan muka fara tahiya cikin guri na ga abun babu ka'ida ko kuma akwai tangarɗa a cikin shi ban yarda in ɓata wa kaina lokaci. Ana nan sai mutanen rana suka neme ni da kuma cikin jam'iyyar rana. Jam'iyyar rana ita kuma lokacin na shiga gwagwarmayar da na yi na yadda zan samu matsayin SJ na Niamey ko kuma in samu coordination in Niamey nan ma abin ya gagara. Gaske ba ni so a ce ina cikin jam'iyya a ce ba ni da wani matsayi wanda zan ja ko kuma in zo in taka rawa a kan shi. Ana nan Ibrahim Yakuba sai yan nami yan timamuwa sai yan tonton osi. Tun kafin shiga cikin jam'iyyar shi muna dan saduwa da juna kan ana gaisawa ana abubuwa da sauransu hakan ga kwam. Mutu na ba shi shawara na ce mishi to ni gaskiya har ka shiga jam'iyyar ga in shiga ga jam'iyya abin ya ishe ni. Waga tafiya ya kamata in canza mata zani. Na ce don haka ni yanzu tsarin da gare ni a cikin kaina ma shine ta yadda za a yi kirkirawa kaina jam'iyya ta wata kaina. Sai Yakubu yi dariya. Da yi dariya ce Bashir ta yadda jam'iyya kana iya haka na ce haba president. Ya ce to Allah ya bada sa'a. Lokacin da muka yi magana ne da Ibrahim Yakubu sai na shiga cikin tsare-tsaren yadda zan yi in kafa wannan jam'iyya ta wadda na kafa a wannan lokaci. Kan haɗa takarrodi, kan in je in ga kan wani juju, wani notar, wani wane ne ta yadda za mu samu mu tsara abubuwa na harkar projet de société program ɗinmu na siyasa da sauransu abubuwa gaba ɗaya na sha gwagwarmaya a kan shi. Don ko ban jima a cikin wannan abu na kai wajen wata 3 zuwa 4 ina ganin manyan ma'ilmta na cikin ƙasa da kuma dubarunsu da kuma mu ma namu dubarun da muka ƙara aka samu muka haɗa wannan reglement interior da kuma istaci na parti na siyasa. To siyasa abu ce wadda tun ina ɗan ƙarami ma in ce maka tun ina ɗan ƙaramin yaro lokacin da muke harkar yarinta irin wannan an taho an tare ana wasa haka ga kowa yana faɗi abin da yake faɗi na bakin shi. To irin wannan ni cikin wasa sai tashi na ce ni shugaban ƙasa nake so. Wanga ya ce likita yake so, wanga ya ce soja yake so, wanga ya ce kaza yake so, sai na ce shugaban ƙasa nake so. Sai kowa ya kwashi dariya aka ɗauki abin a matsayin sakarci ko kuma yarinta. To siyasa ban yi watsi da ita ba. Abinda na gane siyasa ba aiki ba ce wadda za ka ba ta gaba. Saboda a kowane lokaci ana iya waye gari ta kifar da kai ko kuma ta maida ka baya. Na yi la'akari da cewa idan na ce in dogara da siyasa lalle watakila zan ƙare maroƙi ko kuma ya zama cewa abin da zan ci ma wani bin sai na tambaya ga wani ya bada shi. To shine a sakan tunanin da na yi
na ce to me zai hana tunda Allah ya bani ilimi na gyaran waya, Allah ya bani ilimi na sana'ar waya, daman cikin shi nake, ina cikin shi ne. Siyasar da na zama cikin jam'iyyu na siyasa da dama aka samu tangarɗa, na samu karaya cikin wannan abu. Daga baya da na gane babu sarki sai Allah ya ce to ya kamata yi wa kaina wa'azin ta natsu, na zo na rungumi kasuwanci. Babu wanda ya bani jari ya ce jari na kaza gashi ka je ka ƙara ka je ka buɗe shago kai wani abu. A'a, da jika 30 kaɗai na fara. Jika 30 ina ita ce na bada kuɗin shago wata 2, shi ma sai da na yi ta magiya ya ce mun wata 3 zan bashi, na ce ya yi haƙuri a mashi wata 2. Kuma duka wani hira da nake maka ina da matsayina na ɗan siyasa, ina matsayina na shugaban jam'iyya. Da ya zo shi ya bani shago, na zo na ɗan kafa ɗan ƙaramin tabul ɗina na ɗora tsayin wayoyi da ɗan tarnobisa kayayyaki da na bubbuɗe wayoyi da sauransu na fara gyara. Cikin ikon Allah, riƙe gaskiya da kuma adalci da yake a bisa kan aiki na, jama'a suka fara zawwa, jama'a kowa bai yarda bai kaiwa wani gyara, kullum guri na ake kawo gyara. Duk wanda ka gani ya taso cikin unguwa sai ya ce akai wajen na Allah, har Allah suke ce mun saboda kwatanta adalci da nake a bisa kan aiki na. To cikin wannan Allah sai bani jari cikin wannan aiki da nake na hannu. Na zo na sai kayayyaki, na dan fara sai dan harkar portable din, na fara sai da fankoki, na fara sai da abubuwa da dama. Alhamdulillah kuma Allah sai bunƙasar da arziki na cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba a kai ko ina ba. Yau an waye gari Allah ya mallaka mana wajen shago wajen zuwa 4 ma zan ci, wanda kuma duka a ƙarƙashi na suke. Dukiya ta ce wadda Allah ya mallaka mana. Ina iya cewa da a ce yanzu na tsaya na ce in zamna in bi wannan hanyar ta siyasa, da yanzu wataƙila yana ɗaya daga cikin waɗanda za su ringa kuka a wannan lokaci. Kirana ga sauran matasa masu irin shekaru na a siyasa shine kada a dogara da siyasa. Mu samu ɗan ƙaramin kasuwanci da zamu ringa yi, wasu ɗan harkoki da zamu ringa yi wanda za su ƙara bunƙasar mana da arziki, wanda zai iya bamu damar da muna iya zuba su cikin siyasar wataƙila a ci nasara a ciki.